Ummi! Ummi! Ya aka yi Nadiya? Ummi, ni yaya Musin zai ci min mutunci. Ya ce min wai ya zaɓi wata 'yar ƙauye a kaina. Ummi, hanni yaya Musin ya ce ba ni da tarbiya. Ya kuma kalli idona ya ce duk duniya Zainab kaɗai yake kallo. Wai wace yarinya yake nufi? Ba dai Zainab ba? Wallahi Ummi, wannan yarinyar akwai abin da ya kawo ta gidan nan. Dole akwai wani ƙuduri a ranta. Dole yarinyar nan ta bar gidan nan wallahi. Kuma ko Musin ba zai san hakan ba. Ke Zainab! Zainab! Wai kina ina ne? Gani nan Ummi. Ke wallahi dole ki bar gidan nan. Daga mun taimaka miki kina shirin ruguza mana zumunci? Ummi, don girman Allah ki yi haƙuri. Ban san me na yi ba, ba gaskiya ba ne. Ummi, wallahi idan na bar gidan nan ban san inda zan nufa ba, ki tausaya min. Saboda ke ne Musin ya fara ƙetare maganar iyayensa. Dole ki bar gidan nan. Ummi, na yarda zan yi duk wani aikin gidan nan, wallahi kada ki ce in tafi, ki tausaya min. Nadiya, ki yi sauri ki haɗa mata kayanta. Ummi wallahi, ba zan ƙara ko kallon yaya Musin ba. Anti Z, me ya faru? Ummi, me kika yi wa Anti Z? Ramla, don Allah ki ce wa Ummi ta yi haƙuri. Ta ce in bar gidan nan, kuma ban san inda zan je ba. Me kika ce? Ummi da gaske Anti Z take yi? Me ta yi miki? Ummi me ya faru? Haba Ummi, ki mata bayani. Ramla, kada ki sake ki samun baki a wannan magana. Anti Z, insha Allah babu inda za ki je. Ke Ramla, gara ma ki sake ta, saboda yayanki take shirin kwacewa gaba ɗaya. Haba Anti Nadiya. Wallahi Anti Nadi Z tana da zuciya mai kyau. Ba ta da niyyar cutar da kowa. Ba zan iya kishi da ita ba wallahi Ramla. Ramla kenan? Yau fa dole ta san inda dare ya mata. Idan kuma ke ma za ki bijirewa maganar Ummi ne to... Ramla babu komai. Zan tafi, Allah shine gatana. Haba Anti Nadiya, kin ga yanzu dare ya fara yi fa. Ta koma ƙauyensu mana. Yaya Musin, akwai matsala. Ummi da Anti Nadiya sun ce dole Anti zai ta bar gidan nan yanzu. Me kika ce? Ina Zainab take yanzu? Tana can falo. Mu je wajen Ummi yanzu. Me wannan baiwar Allah ta yi miki? Yaya, mu je wajenta. Musin, idan ka fita saboda Zainab, ka sani ba zan ji daɗi ba. Haba Ummi, me yasa za ki yi min haka? Haba Ummi, don Allah kada ki hana yaya Musin ganin Anti Z. Ki shirya fita yanzu. Don Allah, zan iya ɗaukar tawul ɗina? Ummi, don Allah ki mini wannan alfarma. Ki bari Zainab ta kwana yau kawai, don Allah. Ummi, don Allah. Nadiya, ki bari haka zuwa gobe. Yanzu dare ya yi. Kin yi sa'a yau, amma ki sani yau kaɗai ne. Ummi, ni zan tafi gida. Anti Z, insha Allah Ummi za ta yafe miki gaba ɗaya. Ramla, na gode sosai, ba zan taɓa mantawa da alherinki ba. Mami, ina tunanin sai mun sake wani shiri. Mamansu Musin ma ba ta yi abin da nake so ba. Kada ki damu, malamin ya tabbatar mun komai zai tafi yadda aka tsara. Mami, gaskiya wannan yarinya tana da shigarai, shi yasa nake cikin damuwa. Kin ga yadda Musin yake kula da ita kuwa? Calm down my dear. Gobe za mu koma wajen malam. Kin ji? Mami, wallahi sai na koya musu hankali. Ta yaya za ta ce wannan yarinya sai gobe za ta bar gidan? Bayan mun riga mun ce cikin daren nan za ta tafi? Me ya faru Maman Nur? Wallahi na yi mafarki. Anela ta dawo gare mu kuma tana raye. Mafarki ne kawai. Kawai raina yake bani cewa Anela tana nan. Maman Nur, kada ki damu. Shekaru 20 sun wuce. Idan lokaci ya yi, komai zai bayyana. Maman Nur, yaushe za mu je Maiduguri? Ya kamata ki manta da komai, komai zai yi kyau. Daddy Nur,
Idan aka ambaci Maiduguri kawai, komai yana dawo min a rai. Daddy and Ammi, good morning. Sarkin son jiki. Sai yanzu kika tashi. Daddy, ka ce ma Ammi ta bari in je gidan su Ramla, please. Don't worry my dear, yau da kaina zan kai ki. Zan biya wani wuri sannan in yi dropping ɗinki. Wallahi mami, dole sai na rama wahalar da na sha a kan su Ramla. Aikin gani ma, mun zo, saura kaɗan. Gaskiya mami, ba zan ƙara biyo ki ba wallahi. Wannan wane irin gari ne, me nisa haka? Mun kusa faraguwa kawai. Wayyo mami, gaskiya ba zan iya shiga nan ba. Kada ki damu, babu komai. Sannunku da zuwa. Ku zauna a nan. Malam mun dawo, muna so yau a gama abin da muka zo domin sa. Ki sauri. Kafin karfe 5 na yamma, ki tabbatar ta haɗu da shi da kuma mahaifiyarsa. Don Allah Ramla, ki min taimako ɗaya. Ki kira min yaya Musin ta waya saban kwana. Haba anti Zai, ai ba sai kin faɗa ba. Bari in kira miki shi. Anti Zai, yaya ya ce in raka ki ta bayan ɗakinmu za ku haɗu. Ramla, wallahi ina jin ki kamar 'yar uwata. Insha Allah, ba zan taɓa mantawa da ke ba. Wai Ramla, ba za ki daina wannan kukan ba? To Anti Zai, idan kin tafi ina za ki je? Zan je wani restaurant in nemi aiki.